ayyukan wanda dan majalisar dokoki Mamman Sani wanda aka yi da sunan Atiya ya kaddamar a cikin watan Afrilun da ya gabata na ci gaba da gudana musamman a cikin komin ɗin jiratawa a cikin Madarunfa yayin da ya zarci garin Radi da Danja. Mamman Sani Atiya dan majalisar dokoki wanda ke tare da rakiyar wata muhimmiyar tawaga ya je ne don gani da ido al'ummar garin Radi ta amfana da ƙur'anai masu yawa wanda aka damka zuwa ga hannun 'yan makaranta ta Muhammadiyya, sannan da shanu waɗanda aka rarraba ma iyalai masu ɗan ƙarfi haɓanaye sun samu tallafin kuɗi mararan jika 10 a kan kowane shugaban iyali. Kenan mutum 100 ne aka damka ma wannan tallafin, jimillar kuɗin ta tashi jika 500. Wannan gari yana fuskantar matsala ta zaizayewar ƙasa. Dan majalisar dokokin ya tallafa musu da mota ben domin su ɗaibo ƙasa daga waɗansu wurare za su samu kariya ta gidajensu da kuma gonakansu. A garin Danja an kai tan hatsi guda 4 wanda ake saida a kan farashi mai rahusa da takin zamani tan 5 wanda shi ma ake saida shi a kan farashi mai rahusa. Sannan an rarraba musu hitulu masu aiki da zahir rana kyauta. Dan majalisar dokoki Atiya shine yake zuba kuɗi kimanin jika 75 zuwa jika 150 a kan kowane dan malati domin ya samu magani kyauta ruwan Allah. Duka suna nan, akwai masu ido biyu, akwai masu shekara 5 ba sa gani, akwai masu shekara 4 ga suna nan waje dukan su ana yi masu interview da guda duka suna nan suna ta yi. A Rabi kamar a Danja a ko ina shugabannin gargajiya da kuma al'umma da waɗanda aka yi ma wannan aiki na tallafi sun ci gaba da bayyana yabo da farin ciki ga dan majalisar dokoki Mamman Sani Atiya saboda kokarin da yake ba dare ba rana domin kawo tallafi ga masu bukata. Wannan kuma a cikin tallafin nan na tsarin shugaban kasa na sama ma Nijar sabon lumfashi. Shanu da taki da wannan gyaran ido da muka ce za a yi to mai kamar mutum 51 ba yau gashi za a yi mutum 500 Allah da gaba daya. Bayan wannan kunga kama wa'annan kwayakwai na hitila su ne abin da ba mu yi ba can baya to gashi su ma mun fara kawo guda 12 cikin 30. To muna fatan ayyukan da insha Allah kamar yadda muka dauki alƙawari ina ganin yanzu sun kusa kai kashi 75 cikin 100 abin da muka yi. Kenan Allah da idawa bai da waya kashi 25 cikin wata 6 da rage mu insha Allah za mu ida su kamun shekara ta kare mai Allah yarda saboda mun ga ana cikin noma mutane na wahala shi yasa muka ce za mu ba su sadaka su ci gaba da ayyukansu na noma za mu taimaka musu da mota su kwaso ƙasa su zo su cika wa'annan ramu. A yayin da yake bayani a gaban al'umman waɗanda suka samu wannan taimako Mamman Sani Atiya dan majalisar dokoki ya alƙawarin cewar zai ci gaba da wannan tallafin domin saka ma duk waɗanda suka tallafa suka kuma bashi ƙuri'a a yayin da a gudanar da zaɓuɓɓuka na ɗan majalisar dokoki waɗanda suka gabata. Accueilli en grande pompe dans les quartiers populaires du 3e arrondissement communal de Maradi, l'opérateur économique Alaji Sani Atiya a initié une opération de distribution de motos au veillard et des pagnes moustiquaires et médicaments aux femmes du 10 arrondissement. Baya da ta wuce ga watanni ko in ce shekaru mai ta ba da motunan nan ga matasa masu zaman banza saboda program din nan na shugaban kasa na Renaissance na Niger ta ci gaba da mutane. To shi yasa yanzu muka ga mun matasan nan mun ba su bakin gwalgwado. To yanzu shekara ta zo ƙarshe shi yasa muka ga motunan na wanda matasa suka cika alƙawali sun ɗebi kashi wajen 3/5 ko kashi 4 ma bisa 5 na su biya. Shi yasa muka ga wannan matasa alƙawalin da suke son su cika. To mu ma bari mu sake wani sabon salo cikin wannan kuɗi da suka zuba akwai riba wanda motunan nan Allah da za su kawowa. To shi yasa muka buɗa ba ƙwayan matasan nan kuma motunan yanzu kyauta insha Allah shine za mu ci gaba da yi har shekarar nan ta ƙare sa'an nan mai sabon lansaman kuma na matasan wanda za su ɗora biya insha Allah yanzu
har shekara ta ƙare za mu ci gaba da ba da motuna wurare kyauta ga mutane in Allah yarda. Shi ma wannan mun je meri kwamitin irban saboda mai godiya tsawon shekara 2 muna yin wannan taimako ga mutane na jihar nan ta Maradi, amma ba mu taɓa samun godiya ba ga magabata na jihar nan sai dai Allah wa da rai. To shi yasa muka gayyace shi ya zo ya buɗe wannan abubuwa na alheri da aka ba mutane kyauta ruwan Allah. Sa'ad nan muka ga ƙaran tun da muka gayyace ya zo wannan wuri tare da talakawa ɗan da yawa ya nuna shi aiki. Mamman Sani Atiya dan majalisar dokoki ya ziyarci Radi da Dansha domin ganin yadda ayyukan nan da ya sa a gaba na agajin al'umma ke gudana, wannan a cikin tallahi na ayyukan shugaban kasa wato Programme de la Renaissance. Sanar da tahi Sanusi Garba dauke da rahoton.